kika sami taji CK Production. ke kika sami taji ke kika sami taji Waka Production. ke kika sami taji ke kika sami taji a zuciya ta da ji sanyi kalamai ki ko baki da dadi su ka sa fulani sanyi na kankara bai sa wannan abar abin yi ke na ka tarairaya a zuciya ba na fasa haye sunan ki tuna shi ka sanya mini taji ke kika sami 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 taji Fatima soyayyar ki na tsinduma ban madaran shagar ba da korama daure ki je da ni domin kara zama a kai ki zan yi naci waiwa ne gudan zuma daure ki je da ni kuma karki da ni inda ya san ki ne Fatima ke za ki bani tani ke kika sami taji Fatima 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 ke kika sami taji ke kika sami taji ke kika sami taji ke kika sami taji CK Production. ke kika sami taji Waka Production.